Yaya! Menene? Rike ka sauke ni. Yaki ake kome? Da Allah sauke ni. Kamar ya dodo Allah ki sauke ta. A'a. Menene? Lafiya. Wayo Allah. Rasuwa aka yi? Ba wani rasuwa da aka yi. Kama mata. Wannan dongali haka? Wayo. Mutuwa aka yi? Yaya. Ai duk na kwaso kayan. Menene? Ya riga sako ni kuma na dawo gidan yayana. An sake ni nima. Na ce an sake ni nima. Tunda dai gaskiyar magana rayuwa ba za a yi haƙuri ba. Ni ma fa ba zai yi zo a zo fa a zauna fa a yi ɗakwance uwa kwance fa ba zai yi ba. Ni ma ina ta kaina wai ya sako ta. Yaya. Ko kunin kanwa ne wallahi zan sha tun da gidanmu ne. Kiwa mutane shiru. Yawwa. Haka ake yi? Ke ba za ki haƙurin rayuwa ba. Ba za ki ce hukumar da ke ba? To in ba ma mai garin ba wai zai iya zama da wannan. To saboda haka abin da za mu yi da ke. Zan je in ba a san menene dalili. Saboda ba zai yiwu in yanke hukunci ba ban yi bincike ba. Ba na yi. Haramun ne. Ka zo ka yanke hukuncin abin da baka ji ba baka gani ba. Ka yanke ɗanyen hukunci. Kada na zarge shi. Ko kuma ita in zarge ta. A'a ana so ka yi ka zuba ka gani yauwa ka gane menene yake ciki. Ka zo ka yi bincike na gaskiya. Shi yasa. Dan Allah ka je. Dan Allah ne gida ka yi hakuri idan ka je kar ka yi fada. Kuma me ice maka kawai ka yi amfani da shi ka ɗauko ta ne mu samu maida. Faɗa kama take. In ta kama ma kar ka yi ta. Yanzu idan na je na tare idan na je na tare tsoho na yi zaga zan kyale ne za ka yi mun komai amma ka zagi tsoho na in ka zagi tsoho na ni ma sai in mulmula Dama ka ji yaya. Ba kuna son irin halin nan naki fa. Ba kuna son haka fa. Dan Allah ki taya ni mutum. Wallahi sai kin koma. Komawa ya zama dole. Ina nan wallahi ko garin rogo kuke ci sai na ci gidan yayana ne. Mu je komawa zaki koma dole. Ni ko ina so ina taya ki aiki amma ki ban so. To ya za in baki aiki wannan jikin naki ya lalace. Mai gida ya saki karo min kishiya da za ta dinga sa min hannu a ido. Kin ga kina da hankali. Wannan kuma ta yi tsare tana tsaye a kaina tana jira in dafa in ba ta cikin hannu ya sawa. Ba dole ba ai gidan yayana ne. Gaskiyan ki. Kin san me yake bani ya kake yi a gidan mijin naki? A ni ban ci haka nake ba. To tunda zamu dafa mu ba yayanki ai dole mu baki ke ma. Kin sa abin amma da dai ke bani ki mamaki. sa hannunki. Wallahi ba nan. Tuntuni haka kike zama da ita da wannan bakin bakin? Kwalliya ce ko. Allah. A ni ban ci haka nake mai bai na ruwanku. Kowa ya zauna da miji. Ke dai a dafa ki. Insha Allah. Zan mai da ke insha Allah komawa zaki ba ni son ganin ki a waje. Koma ina. Gidan mijinki. To, Zan zaki. Ni dai kafin ki tafi zan koya miki wannan kwalliya yayin da nake ma yayi. Kenan ke ma za ki koya ni ban iya. kai haba Mai gida, san da zuwa. San da zuwa ne. Sani ya. Mai gida ka je ka ga mai garin lafiya ne ko? na je na gan shi Bismillah. mara kunya fitsararriya ke hakkin ki dube ni ki kalle ni ki ce me ki je ki rika zagin mijinki kina aibata shi har da sun ambato sunan mahaifinsa kina luka masa zagi Jana yayi. ki rika kuduntuma wa mijinki zagi duk macen da take son ta ga albarka take so ta gama lafiya to dole ta biyayya ga mijinta yadda za ta biyayya ga mahaifinta haka za ta biyayya ga mijinta in tana son gama lafiya amma mutuniyar wofi ki je ki samu mijinki ki rika luka mazagi ki rika kutuntuma mazagi Yan nan daman haka kika kece da laifi kika zo gidan nan kika dinga zuba mana ƙarya kina kuka cewa shi yadda keke yana zagin iyayenki ashe ke kike zagin shi yanzu da Allah ku tattara ta zo ta shirya ta koma ya zama Dan Allah yaya dan Allah Wasa ka ne- koma wasa dan nake Allah. Wallahi kokon gidan nan ya fi daɗi dan Allah kokon gidan nan ya fi daɗi dan Allah. Daga nan sai gidan. kai ya isa tunda har ba za ki ji magana ta ba akwai allura ta hankalojin Yawwa. da ta nutsonojin Yau. sai a danne min ke yanzu nan tsira miki in ba za ku koma gidan mijinki ba zaɓi ɗaya gidan miji ko allura Zaki je ke zo nan ke ba ke za ki raka ta ba ni ne zan raka ta ku in an jima sai ku ɗauki kayanta in kuka ɗauki kayanta ku mayar ku saka ta a ɗaki ku yi mata zance naku na mata ba wanda ya shafe mu ba don ta zauna a gidan mijinta dan Allah mai gida ku je ku dawo mu je Allah mai gida ba. fice ki ba mu guri A dawo lafiya. Allah ya kiyaye mai gida yawa kafin da ku dafa min a tama an gama insha Allah gashi nan ma ana kai